wanda aka bashi ajiyar dukiya sai yayi kasuwanci da wannan dukiya faribhu wa asluhu limalikihi, da ribar da aka samu da asalin dukiyar ta asalin mai dukiyar ne ba taka ba. Don haka idan aka baka ajiyar dukiya sai ka ɗauki wannan dukiya ka kama kasuwanci, kai ka ɗauka cewa wannan dukiyar da kake juyawa wato mai mallaka ta asalin dukiyar ita ce nashi, amma ribar naka ne, ba haka bane. Da asalin dukiyar da ribar da ake samu duk ba naka bane. Shine abin da hadisi nake karanta da mu. Wannan ya zo cikin bayanin bin Baz a cikin fatawa islamiyya, yana farkon mujallar na 3, yana shafi na 7. Fa idza tasarrafta fiha bi ghairi iznihi, idan ka sarrafa dukiyar wani babu izininsa, fa alayka an tastazmihahu, idan ya bayyana sai ka ce wane ina neman ka yafe min. Fa in samiha laka, in ya ce na yafe, to ribar taka ce, sai ka bashi asalin dukiyar shi. Wa illa fa a'tihi ribha malihi, idan ya ce ban yafe ba, to da uwar kuɗin da ribar dun nashi ne. A wistalih ma'ahu ala nisi aw ghairihi, ko ko misali da kai amfani da dukiyar ajiya ka dinga jujjuya wannan dukiya sai dukiyar ta haihu. Kamar misali wani ya baka ajiyar dukiya miliyan 1, bai sani ba sai ka kama kasuwanci da wannan miliyan 1, wannan miliyan 1 sai ta haifar da miliyan 9, kaga kuɗi ya zama miliyan 10. To idan mai asalin miliyan 1 ya taho, ba za ka ɗauki miliyan 1 ka bashi ba. In kai haka ka ci haramu. Abinda za ka yi, za ka ce masa miliyan 1 da ka bani na yi kasuwanci da shi ban nemi izininka ba, kuma wannan miliyan 1 ya samar da miliyan 9, yanzu kuɗin nan miliyan 10 ne. In ka yafe min ɗauki 9 in baka 1, wanda zai yi wuya ya yafe. In baka yafe ba, shine bin Baz ya ce to sai a yi sulhu, to ka yafe min miliyan 5, kai kuma sai ka ɗauki 5, ko kuma annisfi au gairihi, ko kuma wani sashi. Wannan ta sashin ajiya kenan. To haka nan kuma ta sashin wakilci, kamar shi wannan mutumin abin da ya faru da shi, ana aje shi a babin ajiya, saboda ai mutumin ya yi masa aiki da ya kawo kuɗi ya bashi sai ya ƙi karɓa, sai ya tafiye shi. Kaga wannan ladar tana nan a matsayin ajiya, saboda haka yana babi na ajiya. Don haka idan har mutum ya sarrafa ajiya, to wannan hukunci yana hawa kansa. To kamar kuma wakilci fa, misali wakilci